Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mabiya wannan tashar ta mai albarka, sannan ku da ƙara kasancewa da mu a kan wannan shiri mai suna a duniya, wacce muke kawo muku shi da ranar Laraba. To dai kwatsam kuka duba a sati uku ba mu kawo muku wato shi ainihin wannan shiri mai suna a duniya ba, kamar yadda muka saba kawo muku shi da ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare akan wannan tashar ta mai albarka. To idan baka yi subscribing ba, to ka tabbatar ka danna mana alamar subscribing, yace zaka na samun ɗumbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ta hanyar yin subscribing kadai shine zaka na samun wato shi ainihin wannan shirye-shiryen namu da zarar mun daura mai suna a duniya. To mun gode da kasancewa da mu, sannan insha Allah za mu dawo muku wato shi ainihin wannan shiri mai suna a duniya insha Allah wato bayan sallah, ma'ana idan an sha ruwa bayan sallah kenan. Da mun yi niyan za mu ci gaba da kawo muku shi wato ainihin yau Laraban nan yau, amma na ina ba mu kawo muku shi ba saboda mun dan samu tangarɗa ta na'ura. Amma insha Allah ku kasance da mu, za mu ci gaba da kawo muku wato shi ainihin wannan shiri mai suna a duniya, kuma za a ci gaba da haska muku shi kamar yadda muka saba haska muku shi. Mun gode da kasancewa da mu.